barakatuh. To ba tare da wai na cika ku da surutu ko na ce wani abu ba, I think this is my first time na fito na taho live haka. Well, ban yi yin zuwa live din ba ma, abin da ya sa na zo live din honestly wasu abubuwa ne da suke tasowa. To ni na san cewa duk abin da nake yi ina yin shi ne tsakanina da Allah, kuma soyayya ce ta kawo haka. Yes, inda kuke ƙaunata ba dare ba rana, ku cire kuɗinku ku kashe domin ni, don ku kalle ni da sauransu. A wajena hakan babban abu ne gaskiya. Mutumin da zai amfani da resources ne shi ya kalle ka, gaskiya ba ƙaramin mutum ba ne, because ai ku ne mu ɗin. Dalilin haka ya sa muka sanu, muka karɓu, muke kuma samu mu ci mu sha, iyalanmu su ci su sha, har na ƙarƙashin mu su ci, har mutane da yawa. So in babu ku, ni ma babu ne. So ni ma sai na ga inda akwai wani abu da a zamani ya zo da shi da ake samun taro sisi, to me zai sa ni ma na paying back. So how can I pay back? And the only way I can pay back shine ni ma in kawo ta hanya da kuma da ku ringa samu, shine kawai. So kuma alhamdulillah a cikin haka ake, duk da cewa akwai wasu wanda zuciyarsu ba zai so ba, saboda wasu ba sa son competition. So maganganu sun taso kaza kwanakin baya an yi trading, an samu matsala waye. So ba wai da gani ba ne, duk business na duniya akwai riba akwai faduwa. Kullum addu'ar mu shine mu ci riba, ko duniya da muka zo damuwar mu shine Allah Ubangiji ya sa mu ci ribar duniya, mu samu lahira da ita mu ji daɗi. Muna tare da Annabi Muhammadu, shine kawai. So it's okay in an samu irin wannan problem din. Waɗanda suka kawo abin da sauransu su ne, idan rashin gaskiya ne su ne suke da ita. Ni honestly har rantsuwa zan iya yi da Allah da ya halicce ni, wallahi tallahi a wannan platform din ban taɓa cutar kowa ba. Na rantse da Allah da ya halicce ni, taɓa cutar kowa ba. Wani lokaci mutane su ce bai kamata mutum ya rantsuwa, lokaci a'a, akwai lokacin da za ka rantse don ka proving kanka. A to akan me zan cuci wani? Idan na cuce ka gobe still ni din ne, so me zan sake zuwa maka da shi? Da ni ba zan iya abinda zan tanishin image ina a wajen jama'a ba, sannan kuma gobe sake zuwa wajen jama'a, ba zai yi ba. So mutane wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, amma har yanzu babu komai. Abinda zan so shine a ce wani mutum ɗaya ya fito, ko mace ko namiji, ce a wani ka cuce ni kaza. To idan an samu kaza, wani ya ce ka cuce ni kaza wani, ka proving. Ni dai na san cewa ban taɓa karɓan kuɗin wani ba, in kuma da wanda taɓa karɓan kuɗin shi dan Allah ya fito ya faɗa. So idan akwai abubuwa haka wasu maganganu suna tasowa wanda ba shine ba, jama'a sai ku bincika, sai ku gano gaskiyar abin. Wannan abin ya samo nasaba ne daga competitors da suke competing da mu, because ni ban competing da kowa. Da wani zai iya zuwa ya bata da wasu surutai here and there, but babu komai. Allah ya san komai, kuma insha Allah zai buɗe komai. Kowa ma ya san komai, kuma duk ku san komai da ikon Allah. Duk wanda yake da munafurci a cikin wannan abin, Ubangiji Allah ya tona mishi asiri, kowa ya shi. In ni nake da munafurci, Allah ya tona min asiri. Idan ku kuma kuka kawo wani zargi wanda a'a zargin ne ya zo muku, ko kuma a'a jin wani abu yasa, wallahi na yafe muku.
amma wanda duk ya kawo abin dan a bata min suna ko kuma wani abin damuwa, Allah yana kallo kuma Allah zai shiga lamarin. So akwai maganganu da nake so mi da dama, but gaskiya yanzu na dawo daga location na gaji, an huta kaɗan, na so gobe insha Allah zan dawo live insha Allah gobe.